abun kunya ba na iyalinsa ne ba kadai. Ka yi tunani kai din nan ɗansa ne. Ka yi tunani in babanka ne aka ga wannan kasar a kansa. Ka yi tunani in baban matarka ne aka saki wannan kasar a kansa. Wannan abun kunya ba na iyalinsa ba ne. Wannan abun kunya ba na mutanen Kano ne kadai ba. Wannan ba na musulmin Najeriya ne kadai ba. Ba na Hausa Fulani ne kadai ba. Akwai wani sanata wanda yake min wasa. Shi wasa bai ke mun, ba na san wasa yake mun, amma inda ka sai na dira mun mashi haka nake ji. Akwai wannan nan da yazo bai ba ya faɗan kwankwasa. Pakwanso? Can you give me $1? I say, which $1? You don't get $1? I say, I don't get $1. Let me check your babariga. Why? In ka ga ɓacin rai, yanzu babbar riga ta zama baban riga. Ike faɗa, wai zai caje ni ina da baban riga. Sai daga baya na gane abin da ke ni. Shi ya bani ma. Ran ya zo zai tafi taro, zai tafi irin oversight function ɗinsa. Su suna NDDC can inda na aikin nan. Kwakwazo! A can ma idan gaya wa mutane na su zo mu tafi. Sun ce ba za su ba sai da $1. Give me $1, make I give them. Abin